haɗe. Sakin da ya raya hancin mutum a cikin ciki gashi nan amurɗe. Azizu ka sanya motsin surori a cikin ran makarmar ruɗe. Zubo mana ilimin sanin mai kadari zara ya kwanuma. Ya ilahu ka yau salatin tafi da minci kun sanorin salam. Ka kara kusantar ruhin mu tare da nashi habibu sunan salam. Ka samu ma tunani ya doji na hasken da badartun. Mu je mu garau da samun kusantar zatin mai gida annabin mu. Idan muka wanza ruhin mu sai ya nutso don mai shigo hallara. Ku tashi gaban kamalar sufa duk girma kunta ya tattara. Ka je kun zo ku zauna a gefe na ku sha ruwan kausara. Idan muka sha ta ce kwafiya mu muradin rayuwa zahara. Muradin rayuwa zuciya ta rayu da nanan karama. Kasan samu a can in zama mai yin aiki ga ummul wara. Shiga da fita da kai kawuni ne dan aike cikin hallara. Daga nan in ɗauka in kai shi ka tambayi sun tambayi jikira. Idan umma ta aice ne mazan kai na yi muku sallama. Mafi kyawun rayuwa to ta rabauta da faɗin kulliya. A ce ba wani nauyi da zai hana bawa ayyukan sidiya. Ko da ce akwai nauyin ma sai an kau da shi bai ɗaya. Aiki ɗaya ne na ummace na bayan ita babu wata an gama. A kowane ɓangare ko'ina ɗaya Allahu ya yi halitta. A kowane sashi Allahu ya zaɓi mafi ɗaukaka a mata. Cikin su ya zaɓi shuma gabar mata ita ce kaɗai aisika ma'ana dai faɗi ma binta na fice ta ɗayan su tafi su ma. Muradin rayuwa zuciya ta rayu da nanan karama. Matar babban mutum mai cikar kyau sayyidina Ali namu ne. Wani zan yaƙi na annabu duk jiraba wasun su ƴaƴansu ne. Sirkin kairul anan malamin arbai abun na gidansu ne. Salamu alaika ya haidara mai yin bege ga matar ka ne. A bar nema a sashen tunani ko nazarin mai tafakkuri. Abin da yake ɗimautar da su kenan a cikin sanin zahiri. Ashe ita ba a gane ta sun manta ne sai ku yan hankuri. A nan sai dai shiru dan da ɗan zara ba za a gano su ba. Da gaske nake nufi mai karama mai rikitar da duk hankali. Da yanzu da da guda ce a ƙarshe har ita ce gaban awwali. Ta annabi ce isasshiyar mai duka mai haifa cikin kalgali. Da cikin musu habu nufin rabu ce a hakika ba ta yin takama. Samun kibatula shi ne cikar burin rai hadda ma zuciya. Samun kibatula shi ne bukata ta ni na cikin duniya. Na samu batula tabbas abinda nake so gaskiya ta daya. Na samu batula har kun ilahu ina a cikin masu karama. Da kin yarda kawai sai na zauna kunki ba za na tozarta ba. Da tunin da su shirin su ba zai tasiri ba ban san shi ba. Da yin mari tsarin zan kewaya a cikin sha'ani na ɗan ci gaba. Da safe ake fita ayyuka mun fara don zama na gaba. Muradin rayuwa zuciya ta rayu ne da ke fadima. A wanke ake katartar rabo. Gare ki muke ta faman yabo. Jaudar ki muke jira ki zubo. Ba mu kai ba kafar mu na yin dabo. Ki ba mu ya fadima. So mu kice da mu an gama. Ki yarda da mu da sirrin ki ma. Ki lamunce da ikon ki ma. Kina kyautar fitar hankali. Kina bayar da komai tuni. Kina warkar da mara hankali. Kina yarda a yau tozali. Barka a ya murshida. Barka a ya abida. Barka a ya sajida. Barka a ya sayida. Sannin ki uwa mafi tausayi. Lamban ci kawar da kani kari. Kai shaki idan da ke samu yi. Komai don babu ce ba mu yi. Salamun lahi ta gaban zato. Salamun lahi dan ambato. Salamun lahi ba ma zato. Salamun lahi mun tabbato. Ya amsa na ba da mu ba. Ji mu aya uwar marafa. Wallahi